Abubuwan da mace za ta yi maka a daidai lokacin take son ta yaudare ka don kawai ta ga ta samu wani saurayin. Ba za ka taɓa gane hakan ba idan wai har jira kake ta faɗa maka, amma fa za ka ji hakan a jikinka saboda a daidai irin wannan lokacin komai canzawa yake. Hankali za ka ji kamar kana son ka yi gasa ko kuma kana ƙoƙarin yin gasa da wani abin da babu wanda ya taɓa yi maka bayani a kai. Yanzu zan faɗa maka abubuwan da mata suke idan suna son su yaudare ka, sannan zan faɗa maka matakin da za ka ɗauka idan har ka tsinci kanka irin wannan halin. Na ɗaya shine duk wani kokari da take yi a kanka zaka ga sauyi kafin ma a ce ka ga sauyi a cikin maganganunta. Ba za ta faɗa maka wani namijin ya shigo cikin rayuwarta ba, amma yadda take a kanka da kuma maganganunta zai faɗa maka komai. A baya ita take fara tura maka sako, ita take fara kiranka, amma yanzu kai kake fara yin komai. A baya za ka ga tana tura maka dogon sako, amma yanzu sakonninta gajeru ne kuma sai ta ga dama. Hakan fa ba yana nufin wai ta yi busy bane ba, a'a kawai wani pattern ne ta kirkiro. Idan har mace tana kaunar ka, za ta san duk yadda za ta yi ta kirkiran maka lokaci. A lokacin da kulawa da take baka ta rabu gida biyu, kai kanka zaka fahimci haka, ba fa sai wani ya faɗa maka ba. Na biyu shine zaka ji a jikinka ana haɗa darajarka da ta wani. A daidai lokacin da ta haɗu da wani namijin ko kuma wani namijin ya shigo cikin rayuwarta, za ta fara lissafa kala-kala a cikin zuciyarta. Ba fa wai dan ba ta da kirki bane ba, a'a sai dai dan ita yar adam ce. Za ta iya faɗin abubuwa a kanka wanda a baya ba ta taɓa faɗa ba. Ɗan ƙaramin abu za ka ga ya ɓata mata rai. Abubuwan da a baya take son su, take ƙaunar su, za ka ga ta daina ƙaunar su, ta daina marmaran su. Me yasa ta canza? Saboda wani sabon kulawa da ta fara samu ne a wurin wani namijin daban. Dama fa ita haka kulawa take, musamman daga wurin sabon saurayi. Hakan yana sa mace rawar kai. Kuma wannan rawar kai shi ke sakawa mace ta ji duk abin da ta saba da shi a baya ya fita a ranta. Na uku shine lokacin da take baka zai koma kamar network. Kullum ita busy take, sai kun shirya za ka je wurinta kawai sai ta ɗaga zuwan nan. Idan ka kira ta za ka ga ba ku daɗewa a waya, amma a hakan take ƙoƙarin ta ƙirƙiro wasu abubuwa na ta lokaci. Abokina ka sani duk mace da take ƙaunar ka, ƙirƙiran maka lokaci ba zai zama wani abun wahala ba. Idan har marmarin da mace take yi maka yana da tsauri, za ka kuma yana tafiya maka daidai. A daidai lokacin da ka fara takura ko kuma ta fara takura dan kawai kuna shirye-shiryen za ku ga juna, to ka sani akwai wani abu fa da yake ƙoƙarin faruwa ko kuma akwai wani abu da yake faruwa. Na huɗu shine kwatsam sai ga sauyi a tattare da ita, sauyi ta hanyar ta ga ta samu sarari wato space a tsakaninku. Za ka ga tana sirrinta al'amuranta, ba ta so ka sani. Wayanta ya zama abin boyewa, sai ka tana ce maka ina son na mayar da hankali na akan rayuwata. A wurin mata wannan kalmar normal ne, amma idan kaga tana haɗawa da nisantar ka da kuma rashin nuna effort akan soyayyar, ka sani wannan fa alama ce saboda tana son ta kirkira wani connection ne fa. Na biyar shine zaka yi sana yawan magana akan dogaro da kai, zaka fara jin maganganu kamar su ana son takura, ina buƙatar na ji daɗin rayuwata, ina buƙatar na san ni wace ce. A lokacin da ka ji wannan maganganun nata, a daidai lokacin da ka ji wannan maganganun nata kullun ƙaruwa suke, ka sani ba fa komai ne yasa ba, saboda kawai ta samu wasu zaɓukan ne kala-kala. Kulawa da take samu daga wurin wani namijin ne ƙara mata confidence, kuma wannan confidence din zaka gane shine daga yadda take yin magana. Wannan kai tsaye ba za a iya kiran shi da cin amana ba, hakan yana nufin tana tunani ne akan irin hukuncin da ta yanke. Na shida shine yadda take yi a lokacin da take cikin shauki ya canza, ta zama ba komai ne yake burge ta ba ko da yaushe take son kula ka ba, ta daina damuwa kwata-kwata da abubuwan da a baya suke bata mata rai. Abokina, duk mace da take son ka za ta kasance duk abin da za ka yi sai ta yi reacting, imma positively ko kuma negatively. Amma daga lokacin da wani namijin ya shigo rayuwarta, duk wani abu da take yi a baya a kanka za ta daina. Haka fara jin a kowane lokaci za ta iya maye gurbin ka a maimakon ta daraja ka. Wannan bangaren fa yana da matukar amfani idan har akwai wani namijin a tare da ita, to anan za ka gane, saboda a wannan lokacin za ta dinga gwada ka, akai-akai. Za ta iya ta dinga challenging ɗinka, ta janye jikinta da kai dan kawai ta ga ya za ka yi. Za ta dinga yi maka gwaji kala-kala, idan kuma ka nuna kishinka shikenan ka kai. Amma kuma idan ta ga duk waɗannan abubuwan ba su girgiza ka ba, ka ci gaba da yin rayuwarka, shikenan darajarka ta ƙaru. Kuskuren da yawancin maza suke sai su dinga yi wa mace tambayoyi, su dinga neman tabbaci, sai su dinga ƙoƙarin dole sai sun shawo kanta ta hanyar ba ta kulawa, yi mata kyauta da kuma ƙoƙarin shawo kanta. Abokina, daga lokacin da ka nuna wa mace kana mugun buƙatar kulawarta, daga lokacin kai kuma darajar ka za ta ragu. Daga lokacin da ka dage wurin yi mata bayani akan yadda kake ji a kanta, sannan ka nuna mata kana jin tsoron rasa ta. A maimakon haka, abin da ya kamata ka yi shine, na ɗaya shine ka mayar da hankalinka ka karance ta, ba wai ka dinga bari shauƙin da kake ji a kanta ba ya dinga jagorantar soyayyar ka ba. Na biyu shine duk yadda ta ɗauke ka, duk irin kulawa da take baka, kai ma irin ta ya kamata a ce kana bata. Na uku shine ka dage wurin kai rayuwarka zuwa wani mataki. Na hudu shine ka shirya wa kowane irin sakamako da zai zo daga wurinta ba tare da ka girgiza ba. Idan har wani namijin zai iya ruguza tsakaninka tare da macen da kake kauna, to ka sani ka riga ka samu amsar ka. Hakan yana nufin matsayin da kake tunanin kana da shi a wurinta ba shi da wani ƙarfi. Ka sani
hakan fa ba gazawa bane a wurinka, hakan wani sako yake kokarin faɗa maka. Sannan jajirtaccen maza sukan yi amfani da sakamakon da suka samu ko kuma wani sako su yi upgrading ɗin kansu. A ƙarshe dai kar ku manta ku sharing ɗin wannan bidiyon saboda na sha bakar wahala kafin na kawo muku shi. Sannan kar ku manta, kar ku ga ba ku ganni da takalma ba yau, ina nan ina sai da takalma. Ka shigo profile ɗina ka ɗauki namba ta kawai ka mun magana ta WhatsApp in tura ma takalma kala ka zaɓa. Muna sai da takalma akan farashin sari, muna sai da takalma basis. Allah ya sa mu dace.